Rikicin Strait of Hormuz, shin duniya na shirin babban rikicin makamashi? Assalamu alaikum masu kallo, a yau za mu tattauna wani muhimmin lamari da ke ɗaukar hankalin duniya baki daya. Rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya yana ƙara tsananta, kuma ɗaya daga cikin wuraren da ake sa ido sosai shine mashigin ruwa da ake kira Strait of Hormuz. Wannan mashigi ƙaramin wuri ne a taswira, amma yana da matukar muhimmanci ga tattalin arzikin duniya, musamman ɓangaren man fetur da makamashi. A cikin wannan bidiyo za mu bayyana muku menene Strait of Hormuz, me yasa yake da muhimmanci, da kuma yadda rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasashe kamar Iran da Amurka zai iya shafar tattalin arzikin duniya baki daya. Menene Strait of Hormuz? Strait of Hormuz wata ƙaramar mashigin ruwa ce da ke tsakanin ƙasar Oman da kuma Iran. Duk da cewa faɗin wurin bai wuce kimanin mil 20 ba, amma kusan kashi 20 cikin 100 na ɗanyen man fetur na duniya yana wucewa ta nan a kowace rana. Wannan yana nufin miliyoyin ganga na mai suna ratsa wannan mashigi domin kaiwa ƙasashe a Turai, Asiya da sauran sassa na duniya. Saboda haka duk wani rikici ko tashin hankali a wannan wuri na iya kawo matsala ga kasuwannin makamashi a duniya. Dalilin tashin hankali a kwanakin nan, rahotanni sun nuna cewa dakarun ruwa na Iran sun fara yin gargadi ga jiragen ruwa da ake kokarin wucewa ta mashigin. Wasu rahotanni ma sun ce zirga-zirgar jiragen ruwa ta ragu sosai saboda tsoron yiwuwar farmaki. Kamfanonin inshoran jiragen ruwa sun fara janye inshorar da ake kira da Waris Insurance. Wannan yana nufin masu jiragen ruwa suna jin tsoron aika jiragensu ta wannan hanya saboda hatsarin yaƙi. Dabarun soja. Masana harkokin tsaro suna cewa Iran na iya amfani da dabaru da dama idan rikici ya tsananta. Waɗannan sun haɗa da makamai masu linzami da ake harbawa kan jiragen ruwa, jiragen drone masu yawa, nakiyoyin ruwa da kuma jiragen ƙarƙashin ruwa. Saboda haka mashigin yana da ƙanƙantar sarari. Manyan jiragen ruwa na yaƙi na Amurka za su iya fuskantar ƙalubale wajen gudanar da aiki cikin sauƙi a irin wannan wuri. Tasirin tattalin arziki. Idan zirga-zirgar man fetur ta tsaya ko ta ragu sosai a Strait of Hormuz, farashin mai a kasuwar duniya zai iya tashi cikin sauri. Wannan zai shafi ƙasashe da dama, ciki har da ƙasashen Turai, Asiya da kuma nahiyar Afirka. Farashin fetur, sufuri da kayayyaki na iya karuwa saboda hauhawar kuɗin makamashi. Shin wannan dabara ce ta matsin lamba? Wasu masana suna ganin cewa wannan na iya zama wata dabara ta matsin lamba ta tattalin arziki, ma'ana ba sai an rufe mashigin gaba ɗaya ba, amma tsoro da rashin tabbas kadai zai iya rage zirga-zirga ya kuma kawo tashin farashin makamashi. Iran da ta daɗe tana rayuwa a ƙarƙashin takunkumin tattalin arziki, don haka wasu masana suna ganin ƙasar na iya amfani da wannan yanayi domin matsawa ƙasashe lamba su koma teburin tattaunawa. Tambayar duniya. Babban tambayar da ake yi yanzu ita ce, shin mashigin Strait of Hormuz zai zama wani tarko na soja ga manyan ƙasashe, ko kuma wannan rikici zai ƙare ta hanyar diflomasiyya? Duk wani kuskure ko rashin fahimta a wannan yanki na iya haifar da babbar matsala ga tsaron tattalin arzikin duniya. Masu kallo, wannan lamari na Strait of Hormuz yana nuna yadda ƙaramin wuri a taswira zai iya zama mai matukar tasiri ga duniya baki daya. Idan rikici ya ƙara tsananta, tasirinsa zai iya kaiwa ga ƙasashe da dama. Rubuta mana ra'ayinku a sashen sharhi. Shin kuna ganin rikicin zai iya haifar da babbar matsala ga tattalin arzikin duniya, ko kuwa za a samu mafita ta hanyar tattaunawa? Idan kun ji daɗin wannan bayani, ku danna like, ku danna subscribe, sannan ku raba bidiyon domin wasu masu amfana.